ba. Ka sa iyalai ka sa sahabbai ginin su ya ginu ba zai zube ba. Allahu Fatima Fatima ni kan sanna na Fatima ba zan bari ba. Kaunar Fatima ba zan bari ba. Ahmadu Tijjani gaisuwa ce nake yi ma so nake ka karba. Ka shehu dan Allah ka min shaida ban bi ka dan in tara jama'a ba. Barhama in ya su kai daban ne labbai ka san duba ba. Mai gaisuwa dai yana da shakiya ya ciro ba zai rasa abun bali ba. Mana ba mu rasa abun bali ba. Abun yabo mai gidan halitta ya shugaba sallama nake yi. Amsar ka ita ce